أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم كافة للناس ورحمة للعالمين، وجعله بالمؤمنين رؤوفا رحيما صلى الله عليه وسلم، وفضله على الخلائق أجمعين، وخاطبه بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم، وقوله: وكان فضل الله عليك عظيما صلى الله عليه وسلم، ونادى أنبياءه ورسله بأسمائهم، وناداه: يا أيها النبي صلى الله عليه يا وسلم يا أيها الرسول صلى الله عليه تكريما وسلم له وتعظيما، وأخذ العهد عليهم ليؤمنن به ولينصرنه، فكانوا بذلك من سادات أمته، وكان لهم رسولا كريما صلى الله عليه وسلم، وعسرى به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وصلى بهم إماما، وكلهم كان به مأموما، وأكرمه بالعروج إلى السماوات العلى والمهل الأعلى، وخصه برؤية ذاته المقدسة بلا كيف ولا حصر، وكلمه تكليما صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسائر من هداهم من المؤمنين صراطا مستقيما. يا همة الشيخ، اهدر لنا بهذا المهدر، ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالزفر، إفادة الملك انظري لعجزنا والتهدري، إفادة في المهدر تأتي لنا بالزفر. وبعد يوم ما سسرارمو أخذيد وانا اللوكتي a cikin wannan gidan radio mai albarka Zuriya FM 88.7, dukkan waɗanda ke sauraron mu a nan gida da kasashen waje baki daya, kuna tare da dan karamin almajirin nan na Za'imul Harakati Tijjaniya mai suna Muhammad al-Iklil Sa'id Muhammad Sisi. Ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yanda babban malaminmu dan uwana ya gabatar, fadilatu Sheikh Al-Ustaz Al-Hajj Abdurrahim Muhammad Uwo, wanda muka sani da Al-Hajji Malam Yaro, ya nuna muku cewa bai buya ga barin saninku ba har wa yau muna cikin watannan na Rabiul Awwal, wata da ya kunshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imana wata kenan da aka haifi shugaban halitta. To alhamdulillah, har wa yau muna tare da ku a cikin zance game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yau bangare da zamu dauka da ku, zamu yi magana akan wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga wa Maulana al-Gaus Al-Haji Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Zamu shiga a cikin diwanin Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda take littafi ne da ya shirya a cikin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wayo kana jin wasu da basu fahimci wane ne Sheikh Ibrahim ba, kuma kaji rashin adalci ba a karanta littafin, amma kaji wani yana cewa wai yan tarika a wurin maulidin su ba su karanta Al-Qur'ani, shi dai diwani mai cike da kafirci. Subhanallah, wai diwani yana mai cike da kafirci. Subhanallah. To jama'a, muna tare da ku, za mu karanta a cikin diwani na Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mu ji
abinda wani ke ce masa wai kafirci yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, za mu yi bayani gwargwado game da yanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi mana bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wanga diwani nasa Taisirul Usul, diwani na farko kenan wanda ya sa mata suna Taisirul Usul ila hadratir rasul, sawwakawan saduwa zuwa ga hadara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harful mim a wani nusan kaji ya ce maka harful ha, saboda yana karewa da ha babba, inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake fada kamar haka: la ilaha illallah muhammadu rasulullah, Allah la ilaha illallah ya muhammadu rasulullah, Allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah, Allah la ilaha illallah ya muhammadu rasulullah, muhammadu abdullahi ghayru mushabbih, zo Allah la ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah, wa sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin وليس بشبه المصطفى غير عيني. نزل الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. يا محمد لم يعرف غير إلهه، يضيق جميع الكون أن حمل كونه. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، تعرف فيه الحق وهو منكر، متلسم سير الله يريم بقدسه. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، يا محمد شمس الحق فضلا وشهرة، فهو العالم المعروف أين تنازل. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، جمادات هذا الكون تدري محمدا، كذا الأجم والأعجام من بعد أربع. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، تنكر معروفا لدى كل آكل، فما عرف المختار إلا بنفسه. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، فمنا أتانا مرسلا ورحمة من الله مولى الخلق أعظم بخلق. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، وزكاه رب العالمين عرش وهو مبرز، وقربه قربا يا هل لجنس. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، وما ولد الرحمن فهو عبيده، جمع إلهي شيء كمثلي. الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله، ولكن أعلى الخلق فضلا ورتبة
محمد ذاك العبد دون مشبه منزل الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله Maulana Al-Ghaus Alhaji Ibrahim Anyas, wanda yake shugaba ne a wurin soyayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nusar da mu a cikin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a duniya ya fito ya turo challenge zuwa ga duniya baki daya, bi ma'ana ya ce in akwai shi yana bukatan gani. A wurin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman rama darki fi ishtiyaki nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama, ya ce ni Ibrahim Anyas wanda ya nemi ya kai ni soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika me shi ya nemi wani lamari wanda yana da wuyan samu, kai haramun ne ma ka kai ni soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya yi da zance zuwa ga mutanen zamaninsa da ma waɗanda za su zo a bayansa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mana bayani akan wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi basharun man rama dhalika safihi, dan uwa wanda kake cewa wai diwane kafirci zalla ke ciki, ka ji zancen da kake siffatawa da kafirci. Shehu Ibrahim ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Abdullahi bawan Allah ne, Annabi bawan Allah ne, shi ba Allah bane, Annabi ba Allah bane. Inji Shehu Ibrahim ya ce Abdullahi bawan Allah ne, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da yawa da ake kiransa da shi, amma ba sunan da Annabi ke so yake alfahari da shi kaman ka ce masa Abdullahi bawan Allah. Shesa mun tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane, bawan Allah ne. Injiwa inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wani wuri yana ce mana iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la takhtashil kufra. Allahu akbar.
yace in zaka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ce ma annabi abdullah kar ka ce ma annabi allah kar ka ce ma annabi shi dan allah ne ka ce mishi abdullah bawan allah wannan kuma zance da shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi hadisi ne na manzon allah sallallahu alaihi wasallam wanda wayo yawanci ba'arin almajirai ba a fahimci wannan hadisi ba hadisi da aka samu daga sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa manzon allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatruni kama ataratin nasara isa ibn maryam walakin kulu abdullahi wa rasulu she suna cewa kaji annabi ma da kanshi ya ce kar a yabe shi a wani irin yabo ya ce kar a yi masa gashi ne wancan sati mun kawo muku yabo da dan uwan babansa ya yi Abbas kuma kamin ya yabe shi shine ya ce mishi uridu an amta da haka sai annabi ya ce ina ya manzo Allah ina son in yabe ka shi annabi ya ce masa kul la yufaddidu llahu faka ka fadi abinda zaka fadi Allah ya kiyaye bakinka kuma Allah ya yi ma bakinka albarka ya shiba yabo kamar yadda muka karanta min qabliha to shehu ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane o abdullah bawan Allah shi yasa dan uwana in ka ji wani yana da'awan cewa shi dan tariƙar tijjaniya ne ko shi dan faila ne amma yana wasu zantukoki yana daukan martaba na uluhiyya yana ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana ba wani annabi muhammad yana ba shi siffofi na allantaka a ce wani shehu kaza lam yali wa lam yulad bai haihu ba ba haife shi ba kamar yadda akwai wani malalaci wai shi yana yabon shehu ibrahim yake ce wai shehu ibrahim lam yali wa lam yulad dan uwa mai saurare muna gaya maka wannan ba musulmi bane yayi ridda balle ka ce masa dan tijjaniya balle ka ce dan faila don ba wanda lam yalid wa lam yulad sai Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa kaji in ma kaji ire-iren wa'annan zantukoki da wa'annan suke yi wa'anda ba su san abinda addinin musulunci ya sa wa gaba ba kar ka dauki ka dangana ma 'yan tijjaniya ma 'yan faila balle ma ka ce haka shehannanmu suke karantar da mu gashi shehu ibrahim ya ce maka muhammadu abdullah bawan allah ne sai ya ce amma shi kuma annabi shi ma meye matsayin shi shehu ibrahim ya ce gairu mushabbahin bihi basharun annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma basharun wani mutum gairu mushabbahin bihi ba abin a kamanta shi da manzon allah ba ne sallallahu alaihi wasallam shi yasa in ka ji wani ya ce ma wani rasulullahi manzon allah a ba shehu ibrahim ya karantar da shi ba shehu tijani ya karantar da shi ba bayan annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wani annabi balle a ce masa manzo annabi shine khatiman nabiyyin
Allah tabaraka wa ta'ala cikin alqur'ani yana cewa ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyyi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama uban wani daya ba daga cikin mazajin nan naku, ba a ce wani dan Muhammadu, walakin sai dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam rasulallahi manzo ne na Allah, wa khataman nabiyyin kuma shine cikamakin annabawa. Bayan shi ba a samun wani ya kai martaba na nubuwa, balle ya sallaka ya samu promotion ya je gaba ya zama manzon Allah. She ka zama annabi sa'an nan kake samun girma ka wuce ka kai matsayin manzo, manzon Allah. To annabi ma matsayin nubuwa annabi ya kulle, gashi dai alqur'ani ya fada. To balle a sallaka a kai martaba na risala. Shi yasa inji Shehu Ibrahim ya ce basharun wani mutum gairu mushabbahin bihi, ba abin a kamanta shi da manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam a wurin nubuwa, balle a wurin risala. Yana yiwuwa wani ya ce a'a, to ai zai yi ka ce wani kaza tabi'ansa irin tabi'a ne na manzon Allah, ko kuma zancen shi duka da zai fadi irin zancen manzon Allah ne, sai mu ce maka eh, ba wannan ake nufi ba. Sayyidina Jabir yadda Allah ya tabbata a gare shi, kamar yadda ya zo a cikin ba'adin hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shabahtani khalqan wa khuluqan aw kama qala wa hazama ma'anahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce Jabir, Jafar, Sayyid Jafar yace kai kama da halittanka da tabi'anka duka kaman nawa. Sananin jin dadin wannan, Jafar ya tashi ya taka rawa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya saka ma wani babban malami a wannan gari da yake maganan zikiri, in an ji dadin zikiri ba laifi bane a tashi a kada jiki, a kada jiki ko a zaune ko a tsaye a yi shi a cikin natsuwa. Har ya kai yana cewa wasu suna cewa bid'a muka yi, muna zikkal waka da kalman zikiri, muna taka rawa gun zikiri. Shi yana cewa dubi zancen Sidi Jafaru inda ya taka rawa nan gaban manzo Muhammad don fada da zikiri. Sai mu gode Allah wanda ya samu cikin zikiri, jalla sarki ka taimake mu za mu zance zikiri. Dubi zancen Sidi Jafaru la ilaha illallah muhammadur rasulullah a gaban manzo Muhammad don fada din zikiri. Sai mu gode Allah wanda ya samu cikin zikiri, jalla sarki ka taimake mu za mu zance zikiri. Annabawa duka duba tun da farkon bashari har zuwa manzo Muhammad don suna yin zikiri. Sai mu gode Allah wanda ya samu cikin zikiri, jalla sarki ka taimake mu za mu zance zikiri.
Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kara masa rahama. Alhamdulillah shi yasa ba wannan kamar ni muke nufi ba, akamanta annabi sallallahu alaihi wa sallam, akamanta wani da annabi wani manzon Allah ne. A dan uwana baka da hujja. Kaji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gairu mushabbahin bihi basharun, babu wani mutum da za a kamanta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yace man rama zalika safihi, dan uwana wanda ya nemi haka, ya nemi ya kamanta wani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim cikin diwani yace safihi, kace masa shi wawa ne. Shehu ya ci gaba da cewa fa husifatun shabbatu bismi fa'ile walaysa bi shabihil mustafa ghayru ainihi. Yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sifatu, shi siffa ne. Shabbatuhu ni Shehu Ibrahim na kamanta shi bismi fa'ilin, da ismul fa'il. Min Shehu Ibrahim ke nufi a nan, dan uwana kar ka kai hankalinka nisa. In baka fahimci ba, kar ka ce kun ji wani zance kuma yaya za a ce za a kamanta annabi da Allah. A'a, ba ya kamanta annabi da Allah bane dan uwana. Shehu Ibrahim ya san abin da yake ciki. Duk masu yabon annabin nan wallahi sun san abin da suke yi. Me Imam Busiri ya gaya mana, zinil qaula in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahil wa jaiz. Yace dan uwana in hawalta madaha Muhammadin, kaga ana yabo annabi, kai ma ka kokarta kana son kai ma ka yabi annabi, yace to zinil qaula, maganar da zaka fadi game da annabi ka auna, ba duk abin da yazo maka kanka shi kenan she kai ta fada ba, ka wuce gona da iri. Yace ka auna fa fi kulli qawlin, domin cikin kowane zance mustahilun, akwai zancen da bai dace ka fada ba, wa jaiz, akwai wanda ya halatta ka fadi. Kamar maganar ya shige mana duhu, Imam Busiri shi ma sai ya ce da madda'atun nasara fi nabihihim wa hakum bima shi tamadan fihi wa takimi. Mawla ya salli wa sallim ka'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Da madda'atun nasara fi nabihihim wa hakum bima shi tamadan fihi wa takimi. Mawla ya salli wa sallim ka'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafi, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Mawla ya salli wa sallim ka'iman abada ala habibika خير الخلق كلهم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناتكم بفمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إمام بوسيري يناتي ودع مدعته نصارى أبدا الفاظ هذه يفدا. Yace ka auna zance in zaka yabi annabin nan, yana nufi ka rabu da da'amar da atuhun nasara, ka rabu da abin da nasara suka yi da'awansa fi nabiyimu a cikin annabinsu. Shi ne hadisin da na karanto. Annabi ya ce kar ku yabe ni, ku kai ni matsayin da nasara suka kai annabi Isa dan Maryamu. Annabi bai tsaya wurin ba,
shi yace walakin kulu abdullahi wa rasul sai dai in za ku yabe ni duk abin da za ku fadi ku ce ni bawan Allah ne ni manzon Allah ne abinda manzon Allah ya fadi kenan tawadu an ba manzon Allah na nufi kar a yabe shi yabo bai da kyau kisa kai an ce wai duk mawaka duka waka duka bai da kyau subhanallahi dan uwana waye ga ya maka waka bai da kyau waye ga ya maka akwai waka fa akwai waka in ana maganan waka kar ka sa yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciki in kai haka ma su'ul adab ne zuwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace karabu da abin nan nasara suka yi da awansa cikin annabin su shine me ce mu duba sun ce wasu suka ce annabi Isa Allah ne wasu suka ce dan Allah ne Imam Busiri ya ce rabu da wannan kakkace ma annabi Muhammad Allah kakkace mishi dan Allah amma bayan wannan ka hukunta duk abinda ka sani duk abinda ka so na girma da daraja ka dangana shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa hatakimi kuma ka nuna gwanintanka a ciki yabon annabi sallallahu alaihi wasallam kai dai kaka ce mishi Allah kaka ce mishi shi dan Allah ne bayan wannan duk siffofi da ka bashi ya dace kaman har wa yau ba mu gane me ake nufi ba shi gwarzo Shehu Ibrahim shugaban madahoyi masu yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yana ce mana iza qulta abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tahtashil kufra yace abinda imamu alfazazi da imamu busiri suke nufi in za ka yabi annabi iza qulta abdullahi idan ka ce annabi bawan Allah ne sayyidu khalqihi kuma shine shugaban halittar Allah baka ce shi Allah ba baka ce shi dan Allah ba yace litansib lahu ma shi'ta duk abinda ka so ka dangana gare shi la tahtashil kufra kar ka ji tsoron kafirci shi yasa dan uwana masu yabon nan su san abin da suke ciki na ji wani malami yana daga murya kun ji kafircin nan nasu duk wani yabo da aka yi ma annabi shi su rinka cewa wai kafirci kafirci subhanallah subhanallah wai kaji shi mai alburda duk kafircin da ya fada a cikin alburdan shi haka shi ma aka ce wai shi ma kafirci zalla ne cikin alburdan subhanallah wai kaji da zai bada hujja wai ji abin da yake cewa wai fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilm allahi wal kalam wai kaji wai daga wai duniya da lahira daga baiwan annabi ne yayi a za a ce duniya da lahira daga baiwan annabi ne kuma ilmin lawhul mahfuz da ilmin kalam duka daga ilimin annabi ne yaya zai yi haka wanga ai san san kafirci ne subhanallah habba wani irin karatu ake yi ne dan Allah in da kai karatu ka fi da kiyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ajiye ne sai ya manta annabi sallallahu alaihi wasallam to kaji akwai hadisi da ya tabbatar mana da cewa Allah yana gaya ma annabi Adamu hadisi al-Qudsi lamma tarafa Adamu al-khati'a hadisi nan da muke karantowa na tawassuli ran da za mu magana tawassuli an malamin mu babana malam Sa'iru fa ya taba karanto mana shi anan karshe me Allah ya ce ma annabi Adam walau la Muhammadu ma khalaqtuka ba dan Muhammadu ma da ban halice ka ba sallallahu alaihi wasallam annabi Adam fa Allah ya ce ba dan annabi Muhammadu ba da shi Adam ma ba halice shi ba dan uwana
wanga hadisi na tawassulin ga babban malamin nan Sheikh Ibnu Taymiyyah rahmatullahi alayhi ya ruwaito hadisai biyu wanda suke karfafa suke sheda zuwa ga wanga hadisi kaje ka duka a zurfafa bincike wai ya ce shi kuma ilimin lau da ilimin kalamu daga ilimin annabi ne yaya bi ma'ana ya fi Allah ilimi kenan ko ko za a hada ilimin shi da ilimin Allah ne shi mai shi ya takaita ilimin Allah tauhidin shi ya zube wai ya za a ce ilimin lau da ilimin kalamu daga ilimin annabi subhanallah dan uwana ka karanta Qur'ani sosai in ana karatu Qur'ani a rinka tadabburi Zulkarnain fa ba annabi bane wo Zulkarnain maluma annabi ne ba annabi bane bawan Allah ne daga cikin bayin Allah waliyin Allah ne amma ka ji abinda Allah ya fada game da Zulkarnain wa atainahu min kulli shay'in sababa wa atainahu min kulli shay'in sababan kaje ka duba tafsiri duba tafsirai ko jalale ne ka dauki ka duba maluman tafsiri je wa sun fasara sababan wa ilman Allah wa atainahu min kulli shay'in shi ce sababan maluman tafsiri shi suka ce sababan anan ana nufi ilman ai wa atainahu ilman min kulli shay'in mun bashi ilimin komai da komai to annabi an ce ilimin lauhu da kalam kace don me yasa to ka gaya ma Allah me yasa zai ba wallahi ainihin Zulkarnain ilimin min kulli shay'in shi yasa wanga zance na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake sifata annabi yace fa hu sifatun annabi sifa ne sunan gana shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ismul maf'ul bi ma'ana Muhammadu kana iya maida shi ya zama sifa ka duba ma'anan Muhammadu kana so je ka duba so da yawa ka ji kamusu da yawa yana ce maka ai Mahmudul Fi'al wanda aikinsa abin yabo ne shi yasa wanga suna sifa ne kuma gare shi shi annabi sallallahu alaihi wasallam abin yabo ne dole ka yabe shi ko kaki ko kaso sai ya ce shabbahatuhu sai na kamanta shi da ismul fa'il wane ne fa'ilu Allahu shine Allah duk wani abin da ke gudana Allah shine fa'ilu alhaqiqi fa'ilul haqiqi huwa Allah sai yace wanga suna Muhammadu ni Shehu Ibrahim sai na kamanta naga kamar yana da kama da ismul fa'il sunan Allah inji Hassan bin Sabit mawakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake cewa wa shaqalahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha muhammadu yace Allah tabaaraka wa ta'ala ya tsago ma annabi suna daga sunansa don a girmama annabi a daraja annabi she kaman ba mu gane ba she muna bayani yace fazul arshi kaga ma aboci al'arshi shine wa Allah mahmudu shine mahmudu wa haza wannan kuma shine muhammadu da muhammadu da mahmudu suna da kama ko ba su da kama kuma muhammadu ismul maf'ul ne mahmudu kuma ismul maf'ul ne muhammadu ala wazn mufa'al Mahmud al-Awzani maf'ul. Shi Ibrahim ce fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin. Masha Allah. Yace wa laysa bi shibhi al-Mustafa ghayru ayni. Babu kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
gairu aini sai ainihin annabin shine kawai annabin shine kawai ba kaman shi ko wane ne zaka dauke shi har kai izgilanci kana son ka gama shi da annabi a annabi ba ya da kama wani wuri yana cewa wa fardun jawharun lan yukassama annabi fardun tilo ne daya ne kuma annabi kaman jawhari yake ina masu cewa annabi mutum ne kaman mu gashi shi da kanshi ma ya ce kul innama ana basharun mislukum she a saya wurin to yuha ilayya inda ya fika kenan ayuha ilayka kai ana maka wahayi mun ji annabi mutum ne irin mu amma zan uwa zan tambaye ka ka dai san kaman diamond dusi ne ko dan shi shi ma diamond daidai yake da dukan duwatsu to kaga ashe a cikin mutane ma akwai mutum kenan kwarai kuwa annabi shine mutum a cikin mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala har wa yau yana gaya mana wane ne manzon Allah yana cewa wal abdu hakan wal anamu abiduhu Shehu Ibrahim yace wal abdu hakan annabi shine bawan Allah da gaske mu duka ba bayin Allah bane annabi ne bawan Allah kai sa ka zama bawan Allah wal anam kamar an tambaye shi to sauran halitta kuma fata ne kai yace abidu hudu mu duka bayin annabi muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam atirillahu makabrahu alkarim bi arfin shazi min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alaihi wa sallam ka isa kai wani ibada Allah ya karbi baka sa annabi Muhammadu gaba ba dole she ka sa annabi Muhammadu gaba kuma ka nuna yana gabanka a cikin sallanka in mutum ka yi laifi a wurin babanka ka zo wurin babba zai kai ka ya cece ka ya nemi beli wurin babanka ya bada hakuri shi babban nan gaba yake saya ko baya yana gaba ne baba yake ba baba zai saya ya tura ka ba to te ba gaba yake kai kana baya to shi yasa sallah zaka yi dole annabi kake sawa gaba in baka san haka ba in ka zo tayya attahiyatu lillah azzakiyatu lillah attayyibatu salawatu lillah sheka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu amince tabbata akan ka yana bayan ka ko gaban ka ke yana gaban ka ke amince Allah ya tabbata akan ka ya kai annabi annabi na gaban ka ka sa shi gaba zai je wurin Allah ya cece ka she Allah ya gan shi a gaba sannan ya karbi sallanka shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ba kaman sa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a gurguje saboda lokaci zan ƙara baiti biyu in ajiye yace Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadhiku jami'ul kawn an hamli kawnihi yace annabi Muhammadu lam ya'rifu ba wanda ya san shi gaifu ilahi sai ubangijinsa duk wani bayani da mutum za ka yi game da annabi a baka san hakikaninsa ba ya ce la ya arifu ni hakikatan gairu rabbi ba wanda ya san hakikanina fashe ubangijina ya ce halittu duka ya kuntata gare su gane hakikanin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam baitin da za a ajiye da shi saboda lokacinmu kuma kun san diwani baitoci da sama da 6000 duka a cikin yabon annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam inda muke bukata ya ce
وزكاه رب العرش وهو مبرز وقربه قربان يهال لجنسه وما ولد الرحمن فهو عبيده فجل إلهي ليس شيء كمثله يجي Ubangijin al’arshi ya sarkake annabi sallallahu alaihi wasallam gabarin dukkan wani tawaya wa huwa mubarrizu manzon Allah ya fi kowa ko yayi kake wallahi manzon Allah ya fi ka dan uwana ka yadda ko baka yadda kake yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi ka ya fi iyayenka ya fi malummanka ko wane ne kake wa qarrabahu kuma ya kusanta shi qurban kusanci ya halu jinsi wanda ya koru wani jinsi mutum irinsa ya samu wannan kusanci da annabi ya samu wallahi ba wanda ya samu wannan aya alqur'ani ne dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha she yace wa ma waladar rahmanu eh har wa yau ina ga ya muku Ar-Rahmanu Allah mai rahama ma walada bai haihu ba yasa kar mutum ka kuskura ka ce wani dan Allah annabi Muhammadu dan Allah yace a a annabi Allah bai haihu ba fa huwa shi annabi Muhammadu Ubaidu dan karamin bawan Allah ne kaji abin da shehu Ibrahim ya faɗi fa jalla ilahi ubangiji na ya girmama laysa shay'un kamislihi laysa kamislihi shay'un ayan alqur'ani ne laysa kamislihi shay'un kaji diwani da kace wai kafirci ne zalla na'am ayan alqur'ani da hadisi ne shi Ibrahim ya baga shay yace Allah bai haihu ba fa amma annabi kuma walakinna a'la al-khaliqi fadlan wa rutbatan muhammadu sallallahu alaihi amma kaji a cikin halitta wanda yafi duka daukaka a wurin falala a wurin daraja Muhammadu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har annabawa da manzannai duka annabi ya fi su shin da suka yadda suka sara masa sa'annan Allah ya amince da su ya ba su annabta ayan alqur'ani kaje ka duba sallallahu alaihi wasallam wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina har zuwa karshe shin da yace a akarantum wa akhastum ala zalikum isri qalu akararna annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace muhammadu a cikin halitta wanda yafi kowa daukaka da daraja shine annabi muhammadu shi Ibrahim yace zakal abu kaga wancan nan ka muhammadu nan muhammadu nan da nake maka maganar shi yace wallahi duna mushabbai ba a kamanta shi da wani bai da tamka bai da kama Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce liza saboda haka ne ta makalbi zuciyana ya bautatu a cikin soyayyansa soyayyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a karshe wanda za a jiye yace kafani iftikharan ni Ibrahim al-Nas ya ishe ni al-fahari fi hayati a rayuwana wa ba'daha da bayan ma na mutu shine me bi anna nabiyil mustafa cewa annabi na mustafa zabebe khairur rusuli shine fiyayyen manzannin Allah wanga ya ishe ni alfahari shi yace wa anni ubaidullah ya ishe ni alfahari cewa ni Ibrahim al-Nas ni ubaidullah dan karamin bawan Allah ne dan uwana ina mai zargin ɗan tarikan tijaniya ko ina zargin shi Ibrahim don wasu wani malalaci babba ya sifata yana cewa Shehu Ibrahim lam yalid wa lam yulad Shehu Ibrahim kai nake bauta kai kaza she ka dauki kace wai karantar wa Shehu Ibrahim ne a a kaje eh har ma mutu ya zo ya kawo ya samu hujja har ana sa kaset wala wazi shi subhanallahi ka san ba wazi zukanci kaje abinda Shehu Ibrahim yace ya ishe ni alfahari anni ubaidullah cewa ni dan karamin bawan Allah ne kaji Shehu Ibrahim ya ce maka shi Allah ne shi dan karamin bawan Allah ne yayyabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to jama'a wannan diwanin shehu kenan da kuke ji dan kuke ji bakin wasu suna cewa wai kafirci ne zalla a ciki shi kadan kenan muka karanta daga cikin diwani
na yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazza wa billahi tawfiq wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wannan murya ke